sai na mai dan iskan duka kar ka kuma mun fitsarin kwance wallahi Dole mun tan shi yaka. Me dan yaro ya tsari? Ni kamara An mare. to Kai baka gajiya da kallo? To dare ya sosai kenan. Dauki Ibrahim ki shigar da shi ciki ki kwantar da shi ni ma ina shigowa. au da wannan katon gardin kuke kwana a daki daya Ba fa akan gado ba fa. Shimfiɗa zaki mishi a ƙasa yi baccin shi. wallahi ba zan kwana da wannan katon gardin a daki ɗaya ba wallahi ba zai yiwu ba Ibrahim ne ke cewa ƙato. Dudu shekaran yaran nan nawa ne? Ya fi shekara 4 ba fa. kar ka mai da ni wata jahila mana wallahi sai dai ka zaɓi ɗaya ko ni da kai ko kuma kai da shi ba zai yiwu ba wallahi Wai ya kike irin waɗannan maganganun ne kamar baki san cewa Ibrahim ɗana bane wai. kai ma yanzu me kake faɗa ɗanka ba ɗanmu ba kai ma kaga ka bambanta Me haka? Me haka?